Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon YouTube. Yawwa, kamar yadda kuka sani a baya mun fara yin bidiyo na darasin koyon YouTube inda muka yi bidiyo akan yadda za a yi creating ɗin Gmail, wanda muka ba da shawarar cewar idan mutum yana da Gmail, so idan zai buɗe YouTube channel ya kamata ya yi amfani da sabon Gmail, sabida abubuwan za su fi tafiya yadda ya kamata. To shi ne muka ce a darasin namu ma bari mu buɗe sabon Gmail, wanda shi ne zai zama bidiyo na farko akan wannan darasi namu na koyon YouTube. So mun buɗe YouTube, mun buɗe Gmail, wanda shi ne bidiyon mu na farko, sai kuma yanzu insha Allahu za mu yi bidiyon mu na biyu, wanda a wannan bidiyo insha Allahu na yau za mu buɗe YouTube channel da sauran abubuwan da ya kamata, sannan kuma duk a inda muka tsaya sai mu bar shi zuwa wani lokaci sai mu ƙara ɗorawa. So kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin da mun ɗora sabon bidiyo sai ya gani, sannan kuma sai a yi mana liking, sai kuma a yi sharing ga sauran mutane. So kamar yadda kuke gani, daman na gaya muku cewar mutum zai iya yin amfani da browser ta Chrome, wanda idan mutum ya buɗe YouTube channel ta cikin browser ya fi zama accurate, ko in ce ya fi zama acceptable, saboda akwai abubuwan da idan mutum ya shiga direct ta cikin application na YouTube ba zai gansu ba. So amma idan ka shiga ta cikin browser ɗinka ta Chrome ko kuma ta Brave kamar yadda na gaya muku, mutum zai ga abubuwa sosai, duk wani abu da ya kamata mutum ya saita duka ta cikin browser ɗin nan zai gansu. Sabida ta cikin nan shine akwai abubuwa da yawa da YouTube za su baka dama, ba kamar ta cikin application ɗin YouTube ba. So da fari daman na ce muku mutum zai iya shiga ta cikin Google Chrome ɗinsa idan mutum yana da Chrome browser, ko kuma ta cikin wannan Brave, wato ni ta cikin Brave na shiga, sabida na gaya muku a wancan bidiyon cewar ita Google Chrome ɗina akwai account da yawa na Gmail, shi isa ta nuna min cewar ba zan iya ƙara wani wannan ɗin ba, wato wani Gmail a wani YouTube account akan Gmail ɗin ba, saboda suna da yawa. Shi isa na ce to tunda ita wannan browser wato ta Brave komai da nasu iri ɗaya ne da na ita Chrome, to bari mu yi amfani da ita sai mu shiga mu muku wannan wato darasi da ita. Kuma mun buɗe sabon Gmail, wanda muka ce shi wannan Gmail da shi za mu yi amfani idan kuna bibiye da mu. So waɗanda suka ga wancan bidiyon za su ga sabon Gmail da muka buɗe, kuma insha Allahu yau da shi wannan Gmail za mu ci gaba da amfani, inda za mu buɗe sabuwar channel yanzu. So da fari idan mutum ya shiga cikin browser tasa, so sai ya shiga cikin Google, sabida ina so na nuna muku abin ne exactly. Za mu shiga tun daga yadda mutane za su fahimta. Gashi na a misali dai, gashi na mun shigo cikin Google, so kawai sai mu rubuta wato YouTube ɗin mu a nan, za mu iya searching na YouTube. So gashi nan ya fito a farko, kawai sai mutum ya taɓa wannan YouTube. So da mun taɓa YouTube zai ƙara nuna mana kamar haka, ga su nan a ƙasa, in installing zami, in waye zami. So wannan na farkon gashi nan shi za mu taɓa, inda aka rubuta YouTube ɗin nan, gashi nan www.youtube.com, ko in ce gashi nan http waye youtube.com. So gashi nan mun taɓa shi, so zai buɗe mana kan YouTube direct. To idan mutum yana da wani channel ɗin, ko in ce wata channel ɗin, zai buɗe mai channel ɗin direct. Idan kuma ba channel, zai buɗe mai dai kan Gmail ɗin da yake akan wayar, wanda zai ga sauran videos na YouTube. So da fara abin da mutum zai yi, kawai sai ya taɓa nan wato sama ɗin nan, wannan icon ɗin shi za mu taɓa sai mu canza wannan account ɗin. So in muka taɓa wannan account ɗin, sai mu shiga sai mu sa wannan account ɗin da muka buɗe sabo, wato Gmail account ɗin da muka buɗe sabo, wanda da shi ne za mu yi creating ɗin channel. To yanzu shi za mu shiga, sai mu shiga cikin nan gurin sai mu adin ɗin wannan account ɗin. Idan kuma ya fito shi kenan. So yanzu gashi nan mun shiga nan gurin management za mu saita. So kun ga babu wannan account ɗin, so yanzu abin da za mu yi kawai sai mu taɓa wato wajen add account. Yawwa, da muka taɓa gurin add account, gashi nan ya nuna mana mu sa wannan account ɗin namu. So sai mu shiga sai mu nemo shi,
idan mun yi sa'a ma za mu iya ganin sa a nan. Yauwa gashi nan, wannan shine account ɗin da muka buɗe. So gashi nan sai mu taɓa next. So bayan mun taɓa next, gashi nan zai tambaye mu inda za mu sa password. Gashi nan shi ma password ɗin ya riga ya fito, kawai sai mu ƙara taɓa next. So da mun taɓa next, wannan sabon Gmail ɗin namu da muka buɗe wato zai fito akan wato kan YouTube ɗin, wanda za ku ga icon ɗinsa ya canza, ya fita daga wancan. So yanzu wannan account ɗin namu shine wanda za mu buɗe YouTube channel a kai, saboda kun gan shi sabo ne, za ku ga ba YouTube channel a kai. To yanzu da shi za mu yi amfani, sai mu buɗe YouTube channel da shi. So abin da za mu fara yi yanzu, za ku ga wannan abin da yake nuna mana wato na kan wato shi ainihin page ɗin yana nuna mana cewar akan waya muka buɗe. So akwai abubuwa da yawa waɗanda idan mutum bai saita wato wayarsa ta koma kan desktop ba, ba zai gansu ba. Kamar yadda na gaya muku cewar idan so samu ne daman mutum ma ya yi amfani da kwamfuta ya buɗe wato YouTube channel. So idan mutum ma bai da kwamfuta, da ita waya, akwai inda ake shiga ta cikin settings, sai a shiga, sai a mai da shi kan desktop, wato kan wayan naka ya koma kamar akan kwamfuta kake amfani. Wanda a wancan bidiyon daman na farko shi ma na nuna muku gurin inda na ce ta cikin settings ɗin Chrome, wanda za su yi amfani da Chrome a sama yake, za su gan shi a daidai nan gurin wajen settings. A nan sama haka za su gan shi. Wanda kuma za su yi amfani da ita wannan browser ta Brave browser, shi kuma za su gan shi a nan ƙasa. So amma na san yawanci mutane duk da Chrome za su. So ko dai ta ina ne sai ka shiga settings. Gashi nan mun shiga settings, akwai guri da aka rubuta gashi nan desktop side, da ita Chrome ɗin da ita wannan ɗin duk iri ɗaya ne, za ku ga an rubuta desktop site. So gashi nan na taɓa shi, yanzu site ɗin namu kun ga yadda ya koma. Gashi nan ya koma kamar tsarin wato desktop, kamar akan kwamfuta muka buɗe shi kan shi wannan wato Gmail ɗin. So gashi nan sabida network ɗin ne, kun ga ya koma tsarin kwamfuta, dole zai sha data da yawa. So gashi nan bai ƙarasa buɗewa ba, saboda yana buƙatar data da yawa shi wannan tsarin. Yauwa, so gashi nan wannan shine kan fuska da ya buɗe mana. Yauwa gashi nan wannan shine fuskar da ya buɗe mana. Gashi nan sai mu shiga nan gurin, ga guri nan da kuke gani a yana ɗan loading ne. So kun ga ya buɗe mana ainihin. So bari mu ɗan jira shi dai ya gama, network ɗin ya gama wannan. So bari mu kulle wannan. So da fara da mutum ya shigo nan ya mai da shi ya koma na kan desktop. So abin da mutum zai fara yi, kawai sai mutum ya taɓa wato wajen account ɗinsa, wato ga wani guri nan da aka rubuta S ɗin nan, kawai sai mutum ya taɓa shi. Wato nan gurin mutum zai ga sunansa na jikin wato wannan ɗinsa, duk abin da ka sa a farkon alphabet na Gmail ɗinka shi za ka gani a nan gurin. So da yake kun san Gmail ɗin namu S-man ne, wato S-man TV. So gashi nan ya nuna mana S, saboda S-man S ne a farko. So kowa zai nuna mai alphabet ɗin da ya sa sunansa na farko. To kawai sai mutum ya taɓa gurin. Gashi nan na taɓa shi kamar yadda kuke gani. So gashi nan za ku ga ya kawo mana wani box kamar haka. Gashi nan create a channel, YouTube studio, switch account. So waɗannan duka abubuwa ne da mutum zai iya shiga. So amma mu tun da creating da zamu yi na account, so gashi nan a farko nan gurin da aka rubuta wato create a channel. So sai mu taɓa nan gurin, shine za mu shiga mu creating channel. Gashi nan mun taɓa create a channel. So bayan mun taɓa create a channel, idan mutum ya shiga zai ga sunan da ya rubuta akan Gmail ɗinsa. Wato duk abin da ka rubuta akan Gmail ɗinka za ka ga sunan. To kawai sai ka saita shi, sai ka goge shi, sai ka rubuta sunan channel ɗin da kake so ka sa. Wato gashi nan za mu cire wannan sunan, sai mu sa sunan channel ɗinmu. So yanzu bari mu sa wa sunan wannan channel ɗin Darasin koyon YouTube. Yawa, tunda sunan
sunan program ɗin namu darasin koyon YouTube, to shine na ce bari mu sa wa ita ma channel ɗin tamu wato suna darasin koyon YouTube. So gashi nan a sama za ku ga wannan idan mutum yana so ya canza hoto, duk da dai akwai gurin da za mu shiga ta ciki. So gashi nan inda aka ce upload pic, mutum zai iya shiga ya ɗauko hoto ya sa. So yanzu abin da za mu yi kawai bari mu rubuta create channel, bari mu taɓa nan gurin. Gashi nan mun taɓa gurin da aka rubuta create a channel. So gashi nan channel ɗinmu tana creating, yawa gashi nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai mun yanzu mun yi creating ɗin YouTube channel. So gashi nan har YouTube sun fara turo mana da message. Kun ga za ku ga alamar icon ɗinmu ya canza, wato nan gurin kun ga da is ne yana nuna sunan, yana nuna icon ɗin wannan ɗinmu Gmail ɗinmu, yanzu gashi nan ya dawo ya nuna mana D. Tunda mun rubuta darasin koyon YouTube kun ga D ce a farko. So gashi nan ya nuna mana network ɗin ne ba shi da kyau sosai. So gashi nan har yanzu bai ƙarasa buɗewa ba, bari mu ɗan jira ya buɗe. Yawa gashi nan na yi minimizing kamar yadda kuke gani. Gashi nan yanzu mun yi creating ɗin channel. Yanzu sai abin da ya rage mana, wato za mu zo mu yi verifying na ita wannan channel ɗin. So yanzu abin da ya kamata mu yi, ga guri nan da aka rubuta ya iya buɗe ne gaba ɗaya. Ga guri nan da aka rubuta wato customize channel. So nan gurin da aka rubuta customize channel shi za mu shiga yanzu, sai mu ga abin da ya kamata mu saita a yau, wanda gobe insha Allah sai mu zo mu ci gaba. So da muka taɓa customize channel gashi nan zai tambaye mu mu buɗe da application ɗin YouTube ko kuma mu buɗe da ita browser ɗin, mu ci gaba da amfani da browser. Kawai sai mu taɓa na ƙasa wato continue to studio da browser ɗinmu. So gashi nan browser ɗinmu za ta tafi direct, za ta buɗe mana cikin wajen da za mu yi customizing na ita wannan channel da muka buɗe kamar yadda kuke gani. Yawa gashi nan ya buɗe mana wajen customize channel inda ya rubuta mana welcome to YouTube studio. So gashi nan YouTube studio has personalized insight, the latest news and the insider tips, analytic and more. So bari mu taɓa continue. So da muka taɓa continue gashi nan, yawa wannan shine gurin da za mu shiga yanzu. Za mu yi verifying na channel ɗinmu, saboda verifying yana da matuƙar amfani, wanda idan mutum daman ya yi creating channel kamar yadda muka yi farko, daman zai shiga cikin wannan guri ne wato channel customization. Yawa da muka shigo cikin channel customization kun ga gashi nan abin da ya nuna mana, gashi nan channel customization. So waɗannan abubuwan duk za mu zo a hankali za mu nuna muku yadda za a saita su, amma yanzu abin da ya fi muhimmanci shi za mu tafi. Wato akwai guri da za mu ce can ƙasa, in mutum ya scrolling zai ga guri da aka rubuta settings, kawai sai mutum ya taɓa shi. Gashi nan kun gan shi nan alamar settings mun taɓa shi. So waɗannan settings ɗin su ne za mu fara yi yanzu, wanda idan mutum ya shigo nan zai ga guri da aka rubuta general, wato zai ga wato default unit, wato wajen payment idan za a fara biyan ka na currency. Gashi nan payment ɗinmu za mu bar shi kamar yadda ya zo in US dollar. Sai kuma guri da aka rubuta channels, gashi nan na biyu na taɓa shi, wanda shi kuma akwai basic, akwai advanced, akwai features, wanda kun ga akwai wannan selecting country, sai mutum ya shiga, wanda duk lokacin da mutum ya buɗe channel ana so ya fara yin waɗannan settings ɗin, wanda su za mu fara yi. Wato gashi nan za mu shigo mu yi settings ɗin, mu zaɓi country ɗinmu. So za mu shigo nan sai mu zaɓi Nigeria. So bayan mun zaɓi Nigeria, akwai wajen da aka rubuta keywords. Nan wajen keywords, nan inda mutum zai sa wasu word ne da suke relating da channel ɗinsa. So su ma wannan za mu dawo daga baya za mu yi video a kansu, wanda za mu shiga kuma advanced ɗin nan. Shi ma advanced akwai abubuwa da yawa wanda shi ma ba yanzu za mu yi shi ba, za mu zo shi ma mu yi wannan. To wannan na ukun za mu tafi yanzu inda aka rubuta wannan features eligibility, wanda shi za mu saita yanzu.
za ku ga akwai standard features wanda gashi nan yayi mana tick wato enable, kun gan shi nan. So videos upload, playlist creation, add collaborators to playlist, sannan kuma add videos to existing playlist. So wannan gashi nan is already an mana enable ɗinsa, sai mu bar shi haka. So sai na biyu da aka rubuta limited intermediate features. So gashi nan intermediate features, videos over 15 minutes, wannan custom template, live streaming and the channels. So sai mu shiga cikinsa, shi wannan sai mu verify ɗin phone number ɗinmu. So idan muka yi verify ɗin number ɗinmu shine wannan za su yi mana enabling ɗinsa shi ma. So yanzu abin da mutum zai fara yi shine sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta verify phone number, wanda na gaya muku abu ne mai muhimmanci. Gashi nan na taɓa shi verify phone number, wanda yanzu za mu sa phone number ɗinmu za mu yi verifying. So gashi nan already akwai country ɗinmu daman mun yi selecting. So nan gurin kawai sai mu rubuta phone number ɗinmu, mutum zai iya sa 080 ma kawai kamar yadda kuke gani. Sai mu sa phone number. So da mun sa phone number mun tura, wato Gmail za su turo mana wato code da za mu yi wannan da shi. So ya zo kawai sai mu sa wannan code ɗin a nan gurin, sai mu taɓa submit. So yanzu kun gani phone number verified. So yanzu channel ɗinmu mun yi verifying ɗinta. So za ku ga wani window ɗin ne ya adin, sannan ga wanda muka baro. So kawai sai mu cancelling ɗin wannan window ɗin. So da mun yi cancelling ɗin wannan window ɗin shikenan, kun ga shi ma wannan na biyun ya zama enable. Sai wannan na ukun inda aka ce advanced features, wato wannan increase daily video upload and the live streaming. Shi kuma wannan da kuke gani ya danganta da sa videos ɗinmu. Duk lokacin da muka fara sa bidiyo, kun ga akwai verifying ne da ake yi. Akwai create more live streaming daily, upload more videos daily, create more short daily, enable live streaming, wato external link in videos description, enable to apply for monetization. So shi wannan da kansa zai yi enabling wato eligibility na wannan sai mun fara sa videos. To duk lokacin da muka fara sa videos muna ɗorawa akan wannan channel ɗin, wannan gurin shi ma zai yi enabling. To da ya yi enabling shi kenan, insha Allahu channel ɗinmu ta zama ba ta da matsala. Sai kuma sauran saite-saite da ya kamata mu yi, wanda insha Allahu duk za mu shigo a hankali za mu dinga nuna muku wannan saite-saiten. Sabida yanzu na ga bidiyo ɗin yana son ya yi tsayi ne, kuma in ya tsayi wasu suna ɗan samun wato ɗan damuwa a kai, sabida mutane ba sa son wani lokacin su zauna su yi ta kallon abu ɗaya. So yanzu a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma gobe insha Allahu idan Allah ya kai mu, ko kuma wani lokacin in muka ƙara samun lokaci, za mu zo mu ci gaba da yi muku bidiyo akan darasin YouTube, inda za mu tashi akan again za mu ƙara shigowa cikin wannan customization ɗin. Kun ga da muka shigo customization akwai abubuwa da yawa. Waɗannan abubuwan duk za mu nuna muku yadda mutum zai saita su, yadda channel ɗinsa za ta zama wato ta yi yadda ya kamata. So har ila yau dai muna roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.